Assalamu alaikum malam. Malam menene fassarar baƙar tawada, fassarar mafarkin baƙar tawada ko kuma kamar in wanda ake rubutu a cikin kwamfuta da shi? Shehu Gani Anabursi ya fassara mafarkin baƙar tawada da muka sani ta gargajiya ko irin wanda aka yi updating nata ta zamani wadda ake kira in, wadda ake sa a kwamfuta a yi rubutu da ita. Shehu Gani Anabursi a cikin Tadiru mujalladi na farko shafi na 359 babu nuni babu da yake magana akan harfin nuni yake cewa mafarkin in ko kuma baƙar tawada lalle haƙiƙa sababi ne na cirar wani zance wanda dalilin wannan zancen za a iya samun arziki ko ɗaukaka ko nasara ko wani abu makamancin wannan, ko kuma a shuka wani arziki amma ta dalilin aure, ko kuma wani arziki ta dalilin samun wani abu mai zuma mai daɗi. Saboda yawanci duk masu sace mana kuɗin ƙasarmu da in suke, za a daddana da kwamfuta abun miliyan 100 sai a ƙara miliyoyi a sace su, duk da in ake yi. Sannan muka ɗauki baƙar tawada da ake amfani da ita, duk littattafan da suke kawo rigima a ƙasa da sauransu shi ma da baƙar tawada ake yi. Wasu malaman suka ce a mafarkin tawada in fa ɗaukaka ce, saboda in za a sa ma hannu da shi ake yi, in za a tura ma wasiƙa da shi ake yi. Saboda haka ya danganta da yanayin wanda ya mafarkin jama'a, al'adarsa, addininsa, shekarunsa, yanayin nagartarsa, ta haka mafarkin in ko baƙar tawada zai zama alkhairi ko sharri a gare shi. Wallahu a'lam, Allah shi ke da sani.